to fa aha Rimin kebe wannan duk sun mutu. Wannan fa da kuke gani titi ne guda ya shafe komai da komai. Hai, sai rimin kebe muna buƙatar taimako. Ka gani wannan wannan titin rimin ke bane jama'a. Kai oye ga wai kai sabon titi da ake gudanarwa wannan titin rimin ke ma mai gida dan yi gosar fina mana dan yi gosar fina dan yi gosar fina kallifa jama'a nan a daidai hanya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kusa mana a maza a maza kuma ba gudun da mun yi ba mu yi ba ne kawai muke da ba kan saboda mu da yau ba da mutane yau wa kan mu ba da mutane kalli ruwa kai ma haka samu muke da mu